Nigerians ma ba su ma san wai wani mutu ya mutu ba ma. Ka duba lokacin shi da lokacin Yaraduwa, gari ya waye kowa bai ji daɗi ba. Mutuwan Yaraduwa ya shige kowa, ba wanda ya zo ya faɗa cewa mutuwan Yaraduwa zai ji daɗi ya taya ya rawa ba. Suna na iya rabon kana ko zan iya sanin da wa nake tare? Kana tare da Saltum Nangzin Emmanuel. Na'am? Saltum Nangzin Emmanuel. To, Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari rasuwa. Kuma mutane sun kashi guda biyu, wasu suna murna da farin ciki har suna kaɗe-kaɗe da rawa na ya rasu, wasu kuma suna baƙin ciki suna damuwa suna mai addu'o'i. Ban sani ba daga ɓangaren ka kai kana wani ɓangare ne? To, kaga a cikin duka bangare biyu din nan ya nuna irin rayuwar da mutum yana yi a duniya. Kagan akwai masu sonka akwai mara sonka. Kagan bai kamata a ce wai ai murna mutum ya tafi ba. Gaskiyar maganar kenan, bai kamata a ce wai mutum ni zan ji dadin wani ya tafi, a'a. Amma kagan rayuwar da na yi a duniyan nan shine zai nuna da cewa in dai yau bani nan za a yi murna ne ko za a yi kuka ne, ka gane ba? So kaga ya nuna irin rayuwar da shugaban kasanmu ya tafi. Akwai wanda ya taba rayuwarsu ya canja musu rayuwa, akwai wadansu kuma da sun ce a'a bai canja rayuwa ba. Kamar ni ba zan iya ce gashi ga rayuwar da ya taba min ba, amma ba wai na ji dadin mutuwan shi bane, don ma da fari ma ya za a ce wai shugaban kasar Najeriya ya je ya mutu a wani kasa. Kagan wannan ma ba ma rahoto mai kyau bane mana mu yan kasar Najeriya. Mene ya faru da asibitocinmu, kudaden da ana yi a villa, makaran kan villa ma akwai kudin da an ce a asibitin villa. Me ya faru ko lokacin da shi ke shugaban kasar Najeriya, kagan da ya gyara watakila da ya mutu a gidan shi da fariya. Ka gane ba? So waɗannan abubuwan ne mutane suna duba to ne ma shi ya yi lokacin da yana na mulki. Kuma ka gan ba wai ordinary mutum bane. A matsayinka na ɗan Najeriya wanda ya shugabance ka, in kana da haƙƙi a kansa ka yafe mai ko baka yafe mai? A ni ba rike mai komai ba, na yafe mai, ya yi iyakacin gwargwadon shi. Ka gane ko ni ba rike mai wani abu ba, na Allah dai kawai shirye shi da shi da Allah shi ya samu aljannan shi shikenan. Wani jan hankali za ka yi wa shugaban ƙasa da yake kai a yanzu, kasantuwar na bayansa ya rasu ga wasu suna kiɗa suna rawa suna murna, wasu suna addu'a da jin haushi? Ba wai ga shugaban ƙasa kaɗai ba, duka shugabanninmu daga local government chairman har sama, wannan ya kamata ya zama musu darasi. Ka gane ba, ya zama musu darasi su duba su mahimmanci su importantly su da suna mulki suna shugabance mu, su san da cewa mutane akwai da suke musu addu'a akwai da suna addu'a su fadi, kuma irin